tallinsu domin su zaman to makamashi na aidin wutan jahannama Allah tabaaraka ta'ala ce to ga sifofinsu lahum qulubun la yafqahuna biha suna da hankula wato wanda zaka ga hankalin amma bai amfana da su ba saboda ga zukata dinnan wanda nan ne inda ake kama duk wani abu na alkhairi dan adam zuciyarsa ita ce duk alkhairin duniya anan take duk kuma sharrin duniya anan yake saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudgha wato a cikin ainihin zuci a cikin jiki akwai wata tsoka idza salaha salaha al jasadu kullu in ta yi kyau duk jiki yayi kyau in ta baci fa duk jikin ya baci ala wa hiyal qalbu wannan ita ce zuciya wannan saboda haka ya zamanto manufa hadafi na sufaye shine a dubi cewa ya zuciyar dan adam yake ba wai a dubi jikinsa ko a dubi iya ainihin rubuyinsa ko wani abu ba a dubi zuciyarsa tun farko a ina take ya matsayinta da Allah tabaaraka ta'ala yake wannan idan ya samu ya gyaru to sauran abubuwa da duk ake bukata sai su biyo baya saboda haka ya zamanto daga abun da yake littattafai ainihin na ibtida'iyya a harkan sufanci da wanda suka kasance mu dawwalatu manyan littattafai zaka ga abu uku ake magana akan harkan sufanci na farko shine adh-dhikru ambatan Allah tabaaraka ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran katiran wasabbihu bukratan wa asila wannan ya zamanto shine abu na farko ambatan Allah na biyu sai abun da yake kira adabu wato mutun ya san irin ladubban da zai kasance tsakaninsa da Allah da tsakaninsa da halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada mutun ya kuskura ya kasance yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu na su'ul adabi ballantana wani abu na aini itida'i na ketare iyaka da yayin wanda muke tare da wannan uwa yake cewa sun tsaya a wani masallaci za su yi sallah anan bara da suka tsaya za su yi sallah shikenan sai ya dubi irin akwatin da ake sa fi sabilillah dinnan sai ya ga a jiki an rubuta fi sabilillah wa rasulihi amma an je an goge wa rasulihi an bar fi sabilillah a cikin masallaci an goge wa rasulihi an bar fi sabilillah kadai wannan ai ba karamar fitina bane amma kuma in mutun yazo ikama ba zai goge muhammadun dake ciki ba a ta kira sallah ba zai goge muhammadun dake ciki ba a wurin tahiya in yazo sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu dan ma ba zai goge wannan muhammadun dake ciki ba ya zamanto amma kuma gashi wai a nema fi sabilillahi wa rasulihi an je an goge an sa an goge wannan wa rasulihi din sai dai ka nema kawai zalla saboda Allah Allah da bai raba sunansa da manzansa ba amma sai itida'i a ketare iyaka a ce sai an raba tsakaninsa da manzansa sallallahu alaihi wasallam wannan ya kasance wato suna da zukata wadanda ba sa fahimta shi fahimta wato life kahuna biha ba a ce ba ai maganar ilimi ba aka ce fahimta shi ilimi dama abu mataki ne wanda sukan kai kamar abu guda shida kafin a ce ka san abu na farko dai ka san shi wato ilman in an tambaye ka ka san abu kaza eh na sani kamar misalin wanda ya kasance ya zo garin nan ko so ɗaya ko so biyu in an ce masa ya san Gombe jaiz zai yi amsawa ce ya san Gombe wannan ilman kenan akwai abun da yake kasancewa wato wanda yafi wannan ya ɗara wannan kenan shine ake kiransa fikhu wato ainihin fahimtar abu a fahimce shi a san manufan da ya sa aka yi wannan abun wannan shi kuma ya ɗara ilmu ya zamanto fikhu kenan in aka wuce wannan zango sai a je abu na uku wannan shi ake kira wato mutun ya aikata abu wato filan bayan ya san shi ya fahimce shi kuma zai iya aikata shi kamar misali mutun ya koyi ya karanta alwala ya fahimci manufar abin da yake nufi kuma an bashi ruwa zai iya alwalan ya daura kowa ya gani wannan shine mataki na uku na hudu shine a samu abin da yake kira wato zaka bada abin da ka koya din mujmal a dungule in an tambaye ka kuma zaka iya shine na hudu zango na biyar zaka iya bada shi kuma ya zamanto mufassal wato a rarrabe zaka bada shi ainihin daki daki wato fillah fillah wannan shine mataki na biyar sannan abu na shida kuma idan wani yayi aikin zaka iya yi masa nagari bi ma'ana ka iya yi hukunci akan wannan abun bi ma'ana zaka iya ganewa kamar yadda malaman tajwidi suke wadanda idan ana musabaka ana zaune yaro yana karatu in ya tsallake wani ainihin madda bai ja harka yadda ta ya dace ya ja ba za su tsaye da shi wato wannan sun san abun sun fahimci abun sun aikata shi sun san shi a dungule sun san shi a rarrabe kuma a yanzu suna yi wa wani hukunci wanda yake aikata wannan abun to idan duk abun da aka ce ka sani wato dole sai ka masa irin wannan sani sab amma sai ya zamanto su zukatansu life kahuna biha ba sa fahimtar Allah tabaaraka wa ta'ala ballantana su fahimci sauran arkanul imani
walhum a'yun suna da ainin idanu wato wanda suke gani da shi live suruna biha amma ba sa ganin gaskiya wato shi dan adam yana da ido ne kala biyu akwai idon sa na zahiri wanda ake kiran sa ainul basari akwai ido na baɗini wanda ake kiran sa ainul basirati wato ido na baɗini wannan na baɗinin shine in ya lalace wato shikenan duk lamarin mutun ya lalace fa inna halata amal absaru walakin ta'amul qulubul latifi sulul wato idanu ba su suke makancewa su cutar ba a idanun zuci su ne basira kenan idan mutun zuciyarsa na cikin ya lalace ya kasa gane Allah tabaraka wa ta'ala ya kasa gane dukkanin arkanul imani da yake bukata nan kam shikenan idan sa na zahirin bare amfanar da shi ba amma da yawa zaka ga wanda sun rasa idanun su a zahiri amma bai hana su wani abu na ainihin samun kusanci da Allah ba a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu makafi ne haka ne wato kamar irin su Abdullahi ibn Umar Maktumin ɗaya daga cikin su ne zaka ga a cikin su habbai wasu sun raye da manzon Allah lokacin suna gani amma bayan rasuwar ba bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ainihin wato suka makance irin Abdullahi ibn Abbas haka abin ya kasance da shi bayan wannan za ka ga daga cikin sadatu irin su sayyidi abdul aziz dibar za ka ga babban malami ne babban wali wanda ya kasance yake da rubuce rubuce amma duk rubuce rubucen da aka yi na littattafan sa an yi shi ne da imla'i ba shi ya rubuta ba yana fada ne almajirin sa ibnu mubarak yana rubutawa da haka aka rubuta littattafan domin shi makaho ne wannan ya kasance shi makanta na ido baya cutarwa da yawa kuma za ka ga mutane mutum malami mahaddacin qur'ani makaho so da yawa ana samun irin wannan wannan ya kasance wato abun lura shine ainihin gani na zuciya saboda wannan ne Allah tabaraka wataala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yusirun zaka ga suna ganin ka amma ba sa ganin ka wato suna ganin sa da ido na zahiri amma ido na baɗinin ya lalace saboda haka don kaga abu da idon zahiri na baɗinin baka gani da shi ba abun ya riga ya lalace bi ma'ana bare amfanar da kai ba abinda ake son su gani su ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma in sun duba sai su ga yatimi abi dalibin marayin gidan Abu Talib shi suke gani saboda zuciyar ta riga ta lalace dan adam yana da abu biyu da ake kiran su wujudul khususiyati da wujudul bashariya wujudul khususiyati shine sirrin dan adam din gaba daya wanda yake daure da shi sannan akwai abun da ake kira bashariya shine ainihin jikinsa wanda idan ka gani sai ka dauka ai cewa shi ma yadda kake haka yake wato an kama saukuncin zahiri amma yana dauke da wani abu da ake kiran sa khususiyya wannan khususiyya ita take bambanta mutum wani ya zamanto annabin Allah wani ya zamanto shahidi wani siddiqi wani wali wani mu'mini wani musulmi ordinary musulmi haka kowa da irin gurgurdan yadda wannan khususiyyar sa ke bantar sa take tsakanin sa da Allah tabaraka wa ta'ala saboda haka ya zamanto mutane annasu ma'adinu wato mutane baramu ne wanda wani wurin in ka je sai ka ga kuza ake tono wani wurin idan ka je sai ga ana tonon man betir wani wurin in ka je sai ga ana tonon kanwa da abun da ya kama da haka irin wato kowane mutum da abun da yake dauke da shi na khususiyya na sirri tsakanin sa da Allah tabaraka wa ta'ala wa man kana fi hadhihi ama wa bil akhirati ama wa dallu sabila duk wanda ya kasance makaho wato anan wato a haka a lahiran ma shi makaho ne kuma wa adallu sabilan zai kasance a tafarki na bata wanda ya kasance mummunan tafarki yadda ya rayu akan bata haka in yaje lahiran ma batacce zai tashi saboda haka in ya tashi yace rabbi lima hashartani ama ya ubangiji me yasa aka tada shi yana makaho Allah tabaraka wataala zai ce kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa kamar da yadda ka gani ka tashi makahon nan a duniya ayoyin mu sun zo maka sai ka makance da gangan ka ki karban wannan gaskiya ka ki ka fahimci wannan gaskiya daga gaskiya ka ji gaskiya ka fahimci gaskiya idan ka rayu akan bata ya zamanto akan wannan abu ka doro akan sa ka koma ga Allah tabaraka wataala saboda haka a yau kai kuma za a saka maka gurgurdan abin da ka aikata na manta ayoyin Allah wa kazalika al-yawma tunsa wato mushakala ne ba wai ya manta za a manta da shi ba a'a za a bashi sakamakon manta Allah tabaraka wataala da yayi wato a cikin rayuwarsa ta duniya walakum azanun sannan sun kasance suna da wato kunnuwa la yasma'una biha amma ba sa jin gaskiya la yasma'una biha ay al-ayat ba sa ganin ayo ba sa jin ayoyin Allah ba sa jin wa'azi wato su ji wa'azi su karbi ainihin sima'i tadabburin wattihazin wato su ji ainihin su fahimci abun su sa hankali su yi lura su karbi wa'azi akan wannan abun Allah ya ce ulaika kal an'ami
waɗannan fa suna nan kaman dabbobi ne, amma dabbobin an'am, wato dabbobi irin na ni'ima, wato waɗanda su ana amfana da su, wato kaman in ka ɗauki tinkiya, akuya, ainihin saniya, raƙumi da makamancin irin su, wato an'am za ka ga cewa su ai suna da amfani. In an yanka za a ci, fatar za a yi amfani da shi, ƙasusuwan za a yi amfani da shi, hatta ainihin bayan gidansu ma amfani ake da shi, wato ake kaiwa gona ya zama taki. Saboda haka su abubuwa ne masu amfani, akasin wanda ya kasance baya da imani, shi kan ai innamal mushrikuna najasun, wato wanda yayi wa Allah tarayya wato wurin bauta, shi kan najasa ne gaba ɗayansa, wato shi kansa ma najasa ne. Wannan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta, balhum adallu, ai sun fi ma lalacewa, sun fi dabbobi lalacewa. Domin in an je lahira ba dabbar da za a kama a wurga ta jahannama, babu. Kowace dabba in an samu wannan dabba ce wanda take da kaho, ta soki ƴar uwarta, ta cuce ta, daga ƙarshe sai a zo a musu kisasi. Bi ma'ana ita ma a bata kahon in bata da shi ne, tarama, in tarama a ce kunu turaban, ku zamanto ƙasa. A ranar kafiri sai ya ce ya laitani kuntu turaba, kafiri sai ya yi burin ya zamanto kaman ƙasa. Wato kaga, saboda wato ya yi tamannin, duk in ka ga ka yi burin ka zama abu, to abin ya fi mutumin ne. To saboda haka sai sun yi tamannin su kasance ƙasa, wato sun yi burin su zamanto ƙasa, saboda ainihin halin da za su fada, wato na mummunan hali, za a sa su a ainihin wuri na azaba wanda ya kasance wa idha ulqu fiha makanan dayyikan muqarranina da hunalika subura. In an tara su, an jefa su wuri mai matsi, mai kunci, mara yalwa, sai su dinga kiran halaka. Allah ya ce la tad'ul yawma suburan wahida wad'u suburan kathira, kada ku kira ainihin halaka guda daya, ku dinga kira da jam'i, wato ku kira masu yawa. Halaka kam ai ba daya bane, wato ba daya za ku hadu da shi ba, saboda ainihin sun fada cikin ainihin hali na halaka, wato sun rayu rayuwar da bata amfanar ba. An wahala a duniya, laqad khalaqnal insana fi kabad, an halicci dan adam cikin wahala, cikin gogayya da wahala. Ya gama wahalan kuma ya wuce, zai je ya shiga wahala da'ima, wadda ta za ta kasance ba za ta yanke ba, wadda la yazulu wala yanqadiu, ba zai yanke ba zai gushe ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce ulaika humul ghafilun, wadannan su ne wadanda suka kasance suka zama rafkanannu, alkamiluna fil ghaflati, wadda suka samu cikakkiyar kamala wurin rafkana game da Allah tabaraka wa ta'ala. Basu san Allah ba, basu ga ayan Allah ba, basu ji ayar Allah ba, basu yadda da Allah, basu yadda da manzon Allah ba, basu so bayan Allah ba. Mun zamanto kafirai ne mutlakan, kuma ba sa san Allah, ba sa san manzon Allah, ba sa san bayan Allah. Wannan saboda kafircin da suke kai. An ce a Abu Jahal ran da zai mutu, a cikin waɗanda suka zo kansa, a cikin an samu Abdullahi bin Mas'udin, ya zo kansa, da ya zo kansa ya same shi ya kusa mutuwa, yake ne ya ɗaure kunnensa da igiya kamar lilo haka, yake ce masa me za ka ce game da abun da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce to idan dai akwai wani sakon da zan ce ka gaya manzon Allah, shi ne idan ka koma ka same shi ka gaya masa cewa in ji shi. Ya ce a gaya manzon Allah cewa shi baya son manzon Allah. Ya ce kuma baya son mai son manzon Allah. Sannan kuma in kiyamar ta kasance wuri gaskiya ne, kada su haɗu a mazauni ɗaya, farfajiya ɗaya da manzon Allah ko masoyi manzon Allah. Wannan saboda wato munin abin da yake kai, wato kafirci. Shi kafirci mummunan abu ne, wato wani sinadari ne na rashin arziki, idan ya shiga cikin lamari to duk lamarin gaba ɗaya ya lalace. Saboda haka abin da yake cutar ɗan adam kafirci, abin da yake ƙasa da kafirci shi kuma masiya sabon Allah. Idan ka ga mutum a wuta ba kafiri ba ne amma musulmi ne, ka gan shi a wuta, to abin da ya kai shi wutan wato sabon Allah ne. Sabon Allah kuma wato kamar da yadda ka san a yi tarkon gafiya, in an yi tarkon gafiya in akuya ta taka zai kama ta, amma ba don ita aka yi ba, to shi ne duk wanda ka gan shi a wutan jahannama kafiri ne. In ko ba kafiri ba ne, musulmi ne, sai ya kwaikwayi halin kafirai, shi ne halin sabon Allah. Ya aikata abubuwa munana, ya ɗebi ainihin kayan ya tafi da su lahira, tun daga duniya bai gyara abun da neman tuba da neman istighfari, wato Allah ya gafarta masa, at-taibu minaz zambi kaman la zamba lahu, wanda ke tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala kaman fa wanda bai da zunubi ne.